Ina wuni? Ina gajiya. Ina wuni? Ina gajiya. Nasir, jiya Naja'atu ta je ta same ni da wani korafi. Amma dai gata. Haka ne? Naja'atu. Ki gaya wa banki abinda kika zo kika faɗa je yanzu ki maimaita mishi. Gaskiya abba abu na farko da yake daga hankali a cikin gidan nan shine yau kimanin shekara 2 auren mu da Nasiru, amma har yau ban taba jin danginsa ya zo ya sallama cikin gidan ko mace ko namiji ko ta gurin uwa ko ta gurin uba. Ganin muna da makota ana yan uwan suna zuwa su ziyarce su da mata da maza duk suna zuwa, ni ko ba wanda ya taba shigo mu. Kai abba ya kawo har gure suke ana ce ai mijina bai da asali, mijina bai da dan uwa, mijina kaza fa abin da ba su faɗa saboda ba su ga wanda ya zo gida waje na ba. Ni kuma kullum ina ce mishi yau ne gobe duk ya ce min yau ya ce gobe. Ni har yanzu ban ga sahihin dan uwansa a cikin gidan nan ba wanda ya taɓa zuwa ya sallama ko dangin uwa ko dangin uwa. Nasiru, wannan abin da ta faɗa haka ne? Haka ne. Amma abba bayan muka so mu maganan nan da ita ba. Ka san dalilin da yasa ƴan uwana ba sa zuwa gidan nan. Abba ban boye muku ba. Da na zo garin nan kun san ko ni wane ne. Lokacin da na zo za ku bani ita na gaya muku ni asali na almajiranci aka kana garin nan. Ba ni da ilimin nan da na samu da taimakon Allah da taimakon wasu bayan Allah da suka tausaya suka rike ni suka sa ni a makarantar boko har ta kai ga jallin na kai na san me nake yi har na gama karatu na samu aiki. Abba su suka taimaka mu na gaya muku ban koyi muku ba kuma Naja'atu ba mun yi magana nan da ke ba. Abba duk abin da Nasiru zai faɗa wallahi kanka da daɗin baki yake kullum sai ya ce min dangin shi zai zo gidan nan yau zai zo gobe zai zo jibi zai zo citta ni ban taɓa gani ba wallahi daɗin baki yake Abba. Haba Naja'atu ya zaki faɗa haka? Ran nan ba na ce miki mun yi wa da su ba sun cika ce za su zo daga baya sai suka ce an yi mutuwa ko? To tsaya. Dakata Nasu ke abinda zan ce da ke shine ki haƙuri ki danne ki haɗiye komai zai wuce. Kai kuma Nasiru kai kokari ba daidai ba ne mu'amala ta mutum da ka kai ya zama kai ka zama shi a ce kana ƙauracewa 'yan uwanka. Wannan magana fa ba ƙarama ba ce. Kai kokari ka nemo 'yan uwanka. Yanke zumunci wani abu ne da yake lalata al'amari kowane iri ne duk girmansa. Haka kai kokari yanzu rayuwa ka ta fara motsawa. Naja'atu ba a yin komai da gaggawa.
da ke da shi yanzu kun zama ɗaya. Lokacin da za a yi wannan tsananin birgimar ko hayaniyar ya wuce kin zama matarsa da zai zama mijinki. Kuma Bahaushe yana cewa yayyafi kan sanya kogi ke cika, kogi idan ya makare sai ya zuba. Saboda haka kun zama ɗaya. Ai hakuri a zauna lafiya. Insha Allah, insha Allah. Yawwa. To mun gode. Yawwa. To ke ka zama yawwa. Shi kenan. Yawwa. Gada gida. Kin kyauta. Wani abin sai turai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta masaukaci ce wai mu kai muka aura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sweetheart. Honey. Love. Ka ga mace ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya kin karni. Wayo. Ai ni da na ji ka kira ni ka ce in zo ba lafiya. Hankali na ya tashi na ɗauka hatsari kai. Ai gwara in san hatsari ne in san cewa hatsari ne. Wannan antin naka ne kawai aka samu aka si wai ta zo ina can a zo ina kallon TV ni ban ji lokacin da ta zo ba. Ban ji lokacin da ta kira sunana ba. Wallahi ta rarramu wannan dindime min abun kaga dai da kuɗi na ne so shi a Faransa. Ashe na siyo ruwan dafa kaina. Ba an karaba kawai ta narka min shi a nan dina wallahi. Yanzu haka ni kaɗai na san azabar da nake ji. Wannan? Wallahi yadda ka san na ɗeba amalan muhibba guda 4. Ai na san matsalar ta tun tana karama tana da kishi da yawa sai dai Allah ya yi mata. Tunda ka san halin kai ka kai ma sai dai ka lallaba ta. Ka je asibiti? Na je asibiti sun bani magunguna. Yanzu abin da nake so da kai. Ka ga da yanayin da nake yau ba zan iya zuwa office ba. Kuma ka san za mu baki daga America. Ina so ka je ka tare su karfe 12 na dare jirgin nan zai zo. Ka je ka tare su ka kai su makwanci. Ko ka buɗe musu wannan guest house ɗin namu su sauka a ciki. In ya so ni kuma daga nan zuwa safiyar maga yadda abin zai dan sauka da ina shan magani. Insha Allah za a yi duk abin da ka ci kuma zan iya bakin kokari na amma akwai wani abu sai in kira ko da a waya ne. Sannan duk wani abu da ka sani na office ka je ka awatar amma kan ma mutane su san me nake ciki. Ai ka ba ce na za a buce da jama'a Hajiya ta dauki abu ta maki karshe. Iya? Nufi na nace ba a gaya mutane Hajiya ta make ka ba balle su zo dubiya tunda ka ga wannan abin daga ni sai kai yanzu dai sai kuma ita. To. Alhaji zan koma Allah ya ƙara sauki sai a ci gaba da lallaba ta tunda ka san halin kayarka. Ni dai wannan kishi na tunarasa sai nake tana lokacin da nake yaro. Akwai aboki na Hassan muna ce masa Hassan Gigs. Wallahi in ka ga yadda suka yi da muhibba sai abin ya burge ka. In ta gan shi da wata za ta yi fushi za ta kishi amma za ta haɗi. Wato Nasiru dan yazo yake cikin daula ta baibaye shi
mu kuma ya ban ma kauye muna ta fama da kaftu. Ai shikenan. Tunda Allah ya riga ya nuna min na gani kuma na zo. To ai kaga yanzu ai ta kare. Yawwa, an ce shiga? To na gode fa. Ka dai kai musu balale ne ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. To, ka bi a cikin falo. Salamu alaikum. Wayo Allah da. Bai. Yawwa. Kanya. Ka ji sanyi kai. Ina wuni? Ina gajiya? Shi Nasiru baya nan ne? Nasiru da zuwan ka. Shi Nasiru? To ba ku magana da shi ba? Da shi Nasiru? Mu samu damar yin magana da shi ba. To ba kamar waya ba? Waya ta ai mu a karkaran mu wato in gaya miki. Waya ne aka ce da ke waya. Duk waya ke kira take garin nan babu wacce ba samu matsala ba saboda gwalalan da yake hanyar garin nan. Kin gani? To ta ina za a samu a ce kuma kira ta waya? Mu yaushe za mu kira da waya? Ai mu ba mu iya kira mutum da waya ba. Wai abin da nake nufi, yi magana kuma ya san da zuwan ka. A'a. Ai nan gaya miki Nasiru laifi ya mana. Bare kuwa domin ni kawunsa ne. Kawunsa ne ni. Nasiru ya ban ma a ƙauye ya zagaya ma ya je ya gambe gaida mu ba zai iya zuwa je ya gaishe ba. Sai mu taso mu zo mun neme shi yawa. Nayi. Lafiya lau. San da zuwa. Lafiya lau. Kawo ka zauna akan kujera. Na zauna kujera? Eh ma. To. Ai Nasiru bai kyauta ba. Nasiru bai kyauta ba. Domin Nasiru laifi ya mana sai da ta so gari na biyo shi. Na zo dana da bi da Nasiru yake ina matsayin kawunsa amma shi bai har kuka kai ga yin auren ku. Nasiru bai kai ki can garin mu kin ga mahaifar kakanninsa da iyayensa ba. Gaskiya ka san matsalar da ma yake damina kenan amma ni yanzu na ji daɗi hankali na ya kwanta da yake na ga dan uwansa. Saboda Allah. Gaskiya bai kyauta ba tunda har yanzu ma bai kai mu mun je mun ga juna ba. To zancen da muke da ke Nasiru tun yana karami na tafi dodon bariki. Ina dodon bariki a can ina zaune na dawo aka ce Nasiru bai dawo gari ba ce to ni ko sai na nemo shi. Shi yasa na shigo na zo nan na ga gashi kuma Allah ya haɗa da shi ya kana gidansa. Gaskiya ne kawo. Gaskiya na ji daɗi kawo. Haba. Ai bai kyauta ba. Ai bai kyauta ba. Gaskiya ne. Wannan babu komai Allah ya kawo shi. Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Bari duba ko. To. Wato na zo haka aka samu daula aka bar mutanen ƙauye can suna zaune. Kai ka kiwaya ma ka gansu ba za ka. Masu wuta ne. Ina da bayo ina iya tashi. Masu wuta? Masu yankan wuta ba? Lafiya? Mun zo karɓar kuɗin wuta ne. To wai shi aka mai da wutan ma balle ma ku zo ku ci karɓar kuɗin wuta. A'a hajiya. Lissafin da aka yi ba kwamfuta ba wata biyu kenan ba ku biya gashi an shiga na uku. To kwamfutan ku baya aiki. Wata biyu? Wata biyu. Ba abin mu kuɗin nefa wata biyu. Gaskiya. Ɗauko bil ɗin. Ai ki ɗauko bil ɗin ki gani a rubuce. Ba ba mu kuma kawai mu je mu yanke mu. Kamar ya za ku yanke mana wuta? Ni ba baka fa gane ba wanda suka zo fa last time fa an yi settling da su. Kuma shi ma suka mai da wutan. Yaya. Wani da kuma yake matsa ba ta dan nawa. To ki ɗauko bil ɗin ma ki gani ai za ta gani a jiki. Wallahi mun san fa mu yanke wutan nan ba wani abu ne. Yaya wai me ke faruwa ne? Wai sun zo za su yanke wuta mu kuma kwanan nan mu aka mai da wutan. Masu yankan wuta nace ko a biya ko mu hau mu yanki. Kai kallon da kyau. Ka ci gidan. Nace ka ci gidan. Mali ya kake zagi na ne ba yin kai na bane ba turo ne aka yi. Waye turo ka? Uban gida na muna kuma yana waje. Uban gidan naka ya ci gidan su. Kada ka bada ka cikin gida ka zo ka wuce kofar gida ka shigo hannun ka zo kana kake zagi? Ba zagi ina mai gidan naka yake. Yana bakin gate. Mu je gan shi. Mu je gan shi. To shi yanzu gashi ya shiga ciki ya zauna har yanzu ya ke fito. Ina ake aiki irin wannan? Ni fa barin gaya maka ban fazo aiki a office a banza ba. Dole ne idan ba za su biya ba a yanki. Gida kamar wannan a ce ba sa biyan kuɗin wuta. Oga Isa na san ka Oga Isa. Biyan kuɗin ne ba ya zama compulsory. Ko sa su shigo da tsarin ne. Kabiru. A shi kenan. A gashi ta ma ga mai gidan na yi mutu da shi yau. Malam. Yaya. Sannun ku. Yawa. Ku ne wanda kuka zo za ku yi wani aikin wuta nan? Mu ne. To wane ne
shugaban naku kenan a nan cikin ku. A ne. Kuma bari ka jin gaya maka. Wutar ku wata 2 ba ku biya ba. January, February ga March ya shigo. Dole ne ku biya. Ni suna na Isa Datsawaya. Duk gidan da ya gagara. Duk gida da ya gagara ba sa biya. Ni idan na zo da gani aiki ya kare. Ko ku biya kuɗin wuta ko mu datse. Saboda haka. Kamaran? Na mare shi. Wannan ai rashin hankali ne. An mare shi. A'a, goga, kyale shi. Wallahi kai ina gaya maka wallahi kar ka sake sa hannunka akan wannan fata. In ko ka sa wallahi za ka abin sai ba. To me za a yi? Ba za mu gaya maka ba amma wallahi. Ka mai saka mare shi? Nace me za a yi? To kai waye ma kai? Goga. 3 time ba. Two times. Wallahi in ka sake na uku ka shiga uku. Me za ka yi? Malam ka san kuɗin mari ko a kotu? Ina ruwana. Goga Isa. Kana shakka ne? Kana shakka ta? Ina ruwana. Kana shakka ta? Ƙara na ukun ka gani. Wallahi ƙara na ukun ka gani. Na ce ina ruwana. Me za ka yi? Ka ƙara na ukun. Za ka ga abin da za a yi. Allah, ka sake na uku gani. Ni ka saka mara? Goga Isa kyale shi. Ko a kotu idan aka kama ka da laifi to ka gama kama. Wallahi tallahi kai suke kai na hudu. In kai na hudu wallahi tallahi to ganganci. Kai sai mun jira yayin na hudun za a wani action. Goga Isa muna son mu kama shi ne da hujja. Kama shi da We must disconnect this house. Amma kai ka rika rubutawa. Ba magana ganganci kake yi ba? In dai kai na hudu wallahi ganganci. Ba magana ganganci kake ba? Bari ganganci. To dole zan kira 'yan sanda kafin yayi na biyar. Wallahi ba 'yan sanda ba. Ka kira dole za ka kira in tsire zai ya tsire. Wallahi a tsire zai ko ba za ka kira ka kira. Kai madam ba 'yan sanda ba. Mahaukacin ina ne kai? Hello ranka dade. Ba ku san ina ne. Ranka dade. Kama ran so hudu. Ga mu nan mun zo yankan wuta. Kama ran so hudu. Amma an samu Oga Isa ana ta zazzabga masa mari yanzu dai an mai mari na hudu ga kuma na biyar nan yana shirin. Kace ina neman agaji su zo yanzu. A gidan da ka wuce ka ban matsi. Wajen manyan mu. Za ku da wuta har abada a nan gidan inda ta neba ne. Kuma bari in gaya maka. Wallahi idan ka kare min mari na hudu za ka ga yadda za a yi da kai. Na hudu? Mari hudu fe ma fa. Sai dai ƙara na biyar. To kar ka sake wallahi idan kai na biyar kashin ka ya bushe. Ka kirawo kowa za ka kira ka kirawo a tsire ni. Kenan ga mahajiyan nan. Yalla bai da Allah me yake faruwa ne? Wannan mutumin kawai ya zo sai zabga mai gidan mari yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan cikin yatsa wallahi. Dan Allah da Annabi ku yi hakuri. Bari shigan kira mai gidana dan Allah. La ha illa illallah. Kai ka ji ba mai gidan ba mai gidan. Mana ashe ba kai ne mai gidan ba. Banza ya kori wafi. Me gadi ya mare ka. La kaga. La ilaha illallah. Ya datse mu kawai. Ni Isa da tsawaya na datsu. Kana ji an datse maka. Wallahi na datsu. Kaga biyar kai. Wallahi zaman lafiyarka ka cike da shida. Rigaran sa ba kawai ga abin da za ku rigaran sa ba ga abin da za ka bani umarni da haka da za yi kawai ka samu ka samu mutum kai tikir ba saboda Allah malam ba gidanka bane amma kamar an aiko ka. Hello sweetie. Hello dear, kana ina? Gani akan hanya. Ina jin ma ba da ba zan iya zuwa gida. Lafiya? Dan Allah kai sauri ka zo gida akwai matsala. Matsala kuma me ke faruwa? Azu da ka fita. Mun yi wani bako ne daga kauye. Ce min yayi kawon ka ne. Muna gaisa da shi kawai dan ba suka zo karɓar kuɗin wuta. Ce musu ne yaushe ma aka dawo da wuta aka mai da wutar. Da ku zo karɓar kuɗin wuta. Muna dan magana da su kawai sai fito. Ƙarshe dai yanzu dai ga can dai suna faɗa har ya mara da nefan wallahi. Bako? Dan Allah dan Annabi kai sauri ka zo. Yana ta masifa na ta dukan dan nefa. Okay to ga nan dawowa gida. Gani dama ina kan hanya. Okay, ba matsala. Just kawai dai da Allah yi kokari ki kamin din abun amma ga nan zuwa. Bako kuma ta sabuwa in ji in caca.
ka janyo kanka bala'i. Za ka san ka tsara bala'i. To ka ce aiki kake yi. Wannan aikin masu gadi kai. Kai ma ku ce ka taba ganin mai gadi a cikin gida? Kai ma ka janyo kanka bala'i. Wai kai ka san kai ba mai gidan bane ba ka fito. Kun je kanku bala'i. Mari 8. Amma alaikum salam. Ma'aikatan ne mai gida? Mu nan ma'aikatan ne fa. Wannan mutumin ya kuke da shi ya zo ya samu mai gidanmu ya yi ta kirɗa masa mari tun yana yi tun daga ɗaya sai da ya kai 8. Wallahi ya jaza maka bala'i sai na disconnect din gidan nan gaba daya. Ai baka yi gidan nan ma gaba. Ai baka isa ba. Wai sai ba baka isa ba. Malam sai da Allah ya wai waye ma kace sai duka waye kai. La ha'ila. Malam ba kowa bane kai? Nasiru baka gane ni ba ko? To ni kawunka. Kawuna ware kuwa hajirin to tunda ka daga ka baka zuwa kauye inda muke ba zuwa mu ne muka ba tunda kai dan mu ne. Kunga abinda zai da Allah mu ji inuwa mi magana. To kawun ka ya taro bala'i. Sau 8 ya mare ni. To kana tabbas in kawo sanne? Halin nan ne kai sashi a gaba ya wuce tare kawun naka ya wuce. Wannan kawun ai gabo ne. Na wallahi na mare. Billahi ba za a gaya maka ba? An mare ka bai lakai. Ni kake gaya wa haka? An mare ka. An mare ka. Ga Isa. Da Allah ku tsaya. Da Allah ga Isa. Ina so. Allah bai. Ko da kai. Yi mana. Ina ta ko ba ne yayi. Da wata biyu ne ba. Allah ina zuwa. Oga Isa. Kai Oga Isa kai muka tun magana kudin wuta kake. Mu yanzu gaba ɗaya sabga ta tashi daga magana kudin wuta. Magana muke yi ta wannan marin da aka masa. Da aka yi wa Oga Isa. Ya yi shahara wajen datse wayar gidajen mutane in ba sa biyan nefa. Yau an samu jujuyoyin kumatunsa. An datse su. Mari 8. Ka sani abin da nake so a yi? Wannan magana ba ta nan bace. Ba ta nan bace. Na riga na buga. Kai za ka san kamari. Isa datsa waya. Ko Isa a nefa. Da ce me za a yi? Wai ba zan saba riga ba ne? To tun da abin ya zama haka ƙarawa zai ko? To ka tattara iyalanka police station za mu tafi. To a ce mana. Ka rubuta duk marin da ya mutu. A duk na rubuta. Duk marin da ya maka sanar na rubuta. Police station za mu tafi. Ku tsaya. Oga Isa. Ku dubi girman Allah a kashe maganar na da. Shi bai san girman Allah bai ma ransu 8. Oga Isa. Oga Isa. Oga Isa. Shi za ku kalla Kana ji ko? Mai gida. Za ku kalla da abu. Duk abin da aka kawo Allah. Ni sai kwayan saba riga ta nan Allah da annabi. Wai ku nan gidan ku ne? Ba saba riga ba ce ba za saka ta wala ba. To kaga wannan kawun naka ba shi da imani fa. Ina zuwa. Kana ji ko? Nawa ne kuka? Barka ji ba batun ba magana ku ta bai ba. Yanzu maganar marin da aka yi. Kana ji ko? Ai yanzu Solution B ne. Solution B ne. Na farko da batun maganar mari zamu yi. Ni na san nawa ake karba a wajen ƴan sanda duk mari daya. Amma na biyu da kauya. Wallahi sai na ga yawa headquarter. Sai na ga yawa headquarter. Ina officer a nefa kamara. Ni Isa datsa waya. Ina na so na so kawo. Wai marin nan ba biyar bane? To a cike ba. Yo ba sai a cike ba menene da yi? Ko me za ku yi? Kai me za ka yi? Gidan ku ne na? Kawo. Ka dubi girman Allah ka sauke hawaka. To Allah ina. Headquarter hello. Abba Oga Isa. Ina zuwa. Kaga yau na ganka ka fahimta. Dan Allah ba abin da zai kaga. Kana ji za ka ga. Ina zuwa tsaya ba ma magana zan je office ɗin. Zan je. Malam ba fa ma son ka ba mu cin hanci. Ba mu kana cin hanci ba idan Allah ku sha ruwa dan girman magana bil fa. Magana bil. Zan zo in biya. Da Allah Oga Isa. Da Allah ni ba na son mu tsaya mana da Allah kaga. Allah. Ya za a zo a zazzaba masa mari har sau 8. Dauki 5,000 ka bayar. 5,000? Na so a bari a je kotu. Ai wa mari ɗaya bayan ɗaya diya. Kun baka sallo bayan mu mun sallo. Magana ta gaskiya. Ko akuya kama dan a wata wani nawa ne gaba ɗaya. Dama gaba ɗaya kuɗin 20,000 ne na ɗauko a ATM zan yi wasu matsaloli a gida. A shirin ɗin kenan ko? Malam. Kana ji ko? Malam ina zuwa. Allah ina zuwa. Ko akuya aka mara a ce a wai a 20,000. Malam ko 5,000 ne kaga zan zuba mai kuma zan yi wani abu a gida. Na so ba. Me da kai? Zan gyara riga ta. Ni shawara. Ina da shawara. Ka ga ya kawo Allah ina zuwa. Ina da shawara. Kana ji ko? Mu ba ma aikin nan dan mu cuci mutane. Kuma ba ma san a takura mutum. Duk abin da mutum ransa yake so. Wannan dan uwa naka yayi sha'awar ya gaggabza mai gidan mu mari ko? Saboda haka ni ba na son mu tafi bai gama hucewa ba. Dan da kana ji mu dan bashi waje.
mu ba shi waje shi da shi wallahi ka dubi girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi to ai ga abin nashi akwai iskanci a ciki wallahi akwai iskanci gashi kuma ban san sunan naka ba. Nasiru kenan. Wato Nasiru ba dan ba da sai in fara da cewa kaniyarka. Nasiru to ko da shike zan iya yafi maka. Tunda kana karami aka dauko ka aka turo ka karatu. Ni kuwa da kake gaina nan ai balela nake. Ni balela nake ni kanin mahaifiyarka. Wato ita yayi mai dan wake ita ce ta haifi mahaifiyarka ni kuma kanin mahaifiyarka ne na yan uwantaka duk karkaran mu gaba daya da ni mahaifiyarka take ci a cikin yan uwanta ita ta samu ma balela rai na tashi a balele ita ta samu balela duk tsawon lokacin da aka dauka kai kana binne muna can ina dodon bariki ina Lagos ina can dodon bariki na dawo da nazo sai aka ce da ni ai Nasiru ya girma ya samu harka ya na zo na gani nace to tunda mu muka saba da binni garin Lagos Ajagule Oshodi nan Tulubu ba inda ba sani ba inda ba na shiga nace to tunda haka ne ko in nazo nan ai ba za ka mun guya in gane ka ba to alhamdulillah san da zuwa yabba wannan baiwar Allah da kake gani sarkar ka ce abto Allah sarki sunanta Naja Allahu akbar mata ta ke da iko Allah kuma sai aka yi abu akan gaba domin ta jima tana mun korafin dangi na wasa na ta bata to ikon Allah kamar mun aika mata takarda sai ga gaskiya ne mun yi farin ciki da zuwan ko alhamdulillah sanin da zuwa ai wato kin gamu da dan dangi Nasiru yana da yan uwa rututu bila adadin gaya miki dan da Allah ya sa Nasiru ya dauke ki kai ki karkaran mu ba za ki fito daga nan ba sai kin roran waki kin fahimta ko ai inda mun ga dama ma yan uwa da shi rututu in gaya miki dan ma kar a ce a matsa ne da su za mu taho gaba daya tunda ni zan gane waje wani irin matsawa kuma ai dangi ba binki bane abun so ne ai ko kullun za su dinga zuwa kamar tururuwa ba za mu damu ba Allah sarki gaskiya to kin fara gamuwa da su kun ga ɗabi'a shi ta sa balele